haka tashi? Ke wace irin shashasha ce? Wawuya mara hankali kawai. Mutum yana bacci kawai zaki shigo masa birdir watinkiya ki zo ki tsorata ni ki tashe ni. Haba Sulaiman, yanzu wannan bude kofan da nayi har na bude shi da karfi kake ikirarin cewa na tada kai daga bacci? Oh, ƙarya ma nake miki ma kenan ko ke baki yadda ba? A'a. Ban ƙaryata ka ba. Dan Allah ka yi hakuri. Ke bara ki ji in gaya miki. Ni fa duk wannan abubuwan da kike mu sun ishe ni. Ya kamata a ce duk wannan abubuwan da ake sun zo ƙarshe. Haka kawai ni da zama da ke ba gwara mutumin da yake a kurkuku ba. Kullum ina cikin takaici da tashin hankali da firgici. Dubi yadda na lalace, na rame, na jeme, na kogele. Kullum ina cikin tashin hankali da bala'i da firgici. Komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ke sai yau kika san komai farko zai ƙarshe. Aini tunuma ya gama zuwa ƙarshe. Lokaci kaɗan nake jira ɗan taki. Kinga dan Allah dan annabi malama ki fito musu da ɗansu ki basu. Kowa ya huta da wannan masifar.